마음 두 홀라 히자수가 Oya da kuri ta ko ina ba annan ba kullum kuri shi a za a yi hali tuka ku su shugaba salama gare ka ya bango alkiulada jijilar ladabi gare ka ya cin kahuna yarda ke da ke ne ba yarda muradina ko ba raina rin kai ba hijibar da ba za ta yi ke ba Makasumul khairi Nurul anwari Sirrul asrari Sayyidul abrari Tajul akhyari Adarul amadari Wabaul akhbari Sahibul rigifari Babul izhari Badarul nubuduri Dani gaudarka Yumma damararka Nasarayal darka Ira kalbarka Tawjilul banka Dede sinarka Karagi sabunka Rima burmushinka Ya la ye ye, jirai bezang
kai mai suna ya ba suna ya sirrin ne kai mai sallah ya ba sallah wai yaya ne ka gaishe shi ya gaishe ka wani girman ne ka amsa bai ya amsa ba wani sigar ne daga baburji ba ba harbi ba ta yaya ne ba ka fada sai ya fada qur'ani ne da harshen ka yake magana wani kulli ne wake maganar rishi dinne ko kai dinne kai na yayi duk yayi duk na gigice ba ku fahimta ba bai karewa kai ma baka karewa baya sanuwa kai ma san baka sanuwa baya ganuwa wai ganka ganewa wai na da shi kai ma ban taba jin bagiran da ba kai ba I'm gonna make you mine.